Me kuma ake faɗa? Ko munafurcin aka fara kwallawa? Me yake faruwa ne haka? Wa alaikum salam. Suna maganganun su ka san ko munafurcin aka fara kun sani. Uwa ne me yake faruwa ne haka? Rabi ne shi ko gidan ne shi ne kalma da shi ne ke dan mai faɗa. Haka dai. Haka dai ne. A magana suke maka. To ina jin ku. Ya kuke ne ma ku mai da ni kamar wani butucan ne. Ka gaya maka. Ladi. Magana yake miki kina jin shi. Me yake faruwa ke ne ina saurare? Rabi ne shi ya fita sati sai ya shigo gidan mu. Sai na ke mai faɗa a kan ina ya je. Da kuma ta zo ta tsaya a nan ni ban sani ba ne. Ladi me haka? A'a, me gida me ka gana yi? A tambaye ta zuwa nan gan suna tattaunawa su ka san daga daki ma sai in jiyo munafurcin da mu ka san ba. Ina zuba da amma take. Na aike ta. Ina kika aike ta? Aikenta na yi ta kai mu kudin dashi. Dama kina yin dashi? Ina yi mana. Amma ba ki gaya min ba? A'a, tunda ba ka kake bani jari ba ai da sauki. Oh, magana za ta gaya min kenan. A'a, ba wannan magana. Magana za ta gaya min. Kai Rabiu. Yau ina ka je yau da safe har ka ja mahaifiyarka tana ma faɗa. Wallahi na ɗan fita ne na ɗan je so mai ta aikin jin so mata magi to na fita. Magin ne tun safe? Ba a dawo ba sai yanzu. Kullum sai ka nemi ka ɓata mata rai. Kullum sai ka yi abin da amma ke ma kina da matsala. Me matsala ta ne biya? Na gode wa Allah. Ke kullum kin ga abokin zaman ki. Masha Allah abinta za ta zauna dan gwas da ita kaza amma ki sai ki ta surutu ki ta faɗa. Kai mutum ko yana da gaskiya ma irin wannan abin ba za ba shi gaskiya ba. Mai gida kullum ni ce mai laifi a gidan nan ba a ganin laifin ta sai Oh, ni. laifi na ce kin yi laifi? A laifi mana nayi. Na ce kin yi laifi? Laifi nayi. To Allah ba ina zuwa. Kin ga babu gwanki ba da ke ake Ki shiru. magana. Ki shiru ki da wani da ita. Ai ni da ita ne. Amma gaskiya bai kyauta mu ba. Me nayi? Ina magana kina magana? To Allah ya wuce zuciyarka ni sai in tafi in bako karasa magana. Jeki. Ya yi daidai. Wani. Ci gaba da hakuri. Haba mai gida. Bai kamata a gaban ɗanku kuna sa'in sa ba. Da A munafurcin ake yi? Munafurcin aka kuma? Ke me yasa ke haka ne? To me gida me nayi? Ina daki na ji ana yin magana ba dole in fito ba. Tsaya ki ji. Wai ya za a wai gidan nan ba babba ne a cikin gidan? Akwai. Amma kai ya Ina kamata. yake babban? Ina yake? Ga ka? To da muna magana ɗazu ba ta ciki shiga ciki ɗaki ba? A'a to me? Na Ka ce zo ka ga muna magana me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya ka nutsu ka ga abin da yake. Ka san a gidan nan kullum sai dai a dinga faɗan matsalan mutum. Gaskiya ban ji daɗin wani abu da yake faruwa ba gaskiya. Ban ji daɗi ba. Kin tafi kin bamu kina hatsaki ma naji ko ba kai biki ji tsakin ta ba? Au shari zaki mu? Biki ji ba? To gaskiya baki da kirki. Au me gida ni din ce ba da kirki? Na ce ba kirki. Na ce ba kirki. Na ce ba. Dagala! Ba a mana sallama nan gurin. Domin nan gurin ba gurin da ya dace a mana sallama ba ne. Me ke da ke? Na zo a mun. Dagala! Na san me ke da ke. An gaya mini. An gaya mini. Kina so mijinki ya ringa jin magana ki sai abin da yake saka ki. Haka ne? To an gama. Amma aikin ki mai wahala ne. Tunda kin zo? An gama. Shakuwar munafukai. Ga wata ta zo da bukatar mijinta ya ringa jin maganarta sai abin da ta saka shi sannan zai ma'ana ba shi da ikon kansa
An gama. An gama. Ranka ya daɗe. Dakata! Ba suna na ranka daɗe ba. Suna na boka. To boka ya za a yi a fito da yanda za a zan yi abin da ya kamata. Wannan jin mai sauƙi ne. Kina jina? Eh, Aikinmu kama yankan wuka ne. Wata ko kina jina? Zan aika aljani badun kure. Zai kai miki sakon ki har gida. to boka. Abin da nake so da ke, za ki ga aiki sosai. Sannan kuma duk abin da kika saka shi sai ya yi. Ba shi da ikon kansa. Ba shi da wata abu na yi. Sai abin da kika saka shi. Kin ji? Yawwa. Ba ka ne ke so ba? Eh, An gaba. Tabi da baya! to. Badaru, Na? ka san abin da yake bani mamaki? A sai ka faɗa. Lalle lahirar wasu akwai kallo. Allah ko. Kai, kowa yana ta kansa waje lahira kowa yana ta kansa kana wani ga me abin kallo. Kai ta kanka kawai malam shine. To ka san menene? Allah. Ina Ladi? Yanda take azabtar da Rabi'u kuwa? Ka san ai wannan matar da mu kuwa ce. Qur'an. ai na tabbatar da cewa wannan matar anya za ta ga annabi kuwa? Ai laji mu kuwa ce. Ai Kai ka bari kawai. Abin yana bani mamaki. Allah. Abin yana bata min rai sosai wallahi. Na ji an ce ma wata jin daɗi. Haka? A gaskiya ba ta jin daɗi. Allah. Kuma kaga mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Allah ya Gani? kalla. To abin da ban mamaki kuma tana azabtar da yi kaga abin sai mata yawa. Ka gani? Ga yaron mai inda ne shi na rantse da Allah da matan nan yana dinga mata rashin mutunci. Kai! A rantse da Allah. Ai, Shi nake ba zai ga- iya bane. ba zai iya ba. Akwai shi da biyayya ne. Akwai shi da biyayya ga haƙuri. Ka gani? Allah. Ka haƙuri. Kai ka bari fa. Ka bari. Ka bari. Ta mu iya bakin mu. Jikin ne ya ka? Sannu, sannu, sannu. Sannu din ya. Jikin, ko kina ganin a yi a so magani ne? To shi kenan ba matsala. Bari in ji. Bari in ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba. Ya kai. Baba ya cikin Baya ne. Allah inna ladi taimaka min da naira 50 naira so ko kuma nan cikin ta ya mata wallahi. Ni na ɗora mata cutar ba ko sisi da zan bayar ka je ka tsinto darbejiya ka jika mata ta sha ai ba ni na ɗora mata cutar ba. Ki taimaka ne. Ni ba zan taimaka ba abin da zan iya bayarwa. Yawa baba kana cikin Me nake wallahi ji ne? jikinta ne matsa. Jikin wa? Wallahi jikin ummata. Umma? Wallahi jikinta ne matsa tun ɗazu. Tun yaushe kuma? Tun Baka zo ka gaya min da safe ba me yasa? Me yasa baka zo ka Da gaya min da yake safe abin ba? munafurci ne ba? Kai, wannan abu wannan. Wai me za ka bayar ba abin da za ka bayar. Menene haka? Aha. Tun da Jikin ya uwa ki ne fa ba. ko ma wace ce. Ani ma ba a sani da hakan ba. Don haka ya je ya nemo kuɗin ya je mata. A samu abin da a jika mata. Maza a je a samu abin da a jika Yi mata. kai maza ka tafi ka bani guri. Maza a je Muna a samu. daki za ka zo ka wani takura A mutane. jika Tafi ka bani mata. guri. A samu kanwa. Kai. Shige kai. shige kawai mu A samu gida kanwa a shige jika. kawai mu tafi. Na gode. Masha Allah. Inna ga maganin. Bari in jika miki.
inna ga maganin inna Baba, na'am. Da hannun ma. Uwani. Uwani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada abin da nake tunani ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, kada abin da nake tunani ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Bari na ce. Idan mutum ya mutu ba kuka ake yi salati ake yi a masa addu'a. Shuru. Zai gaya wa babaka. Tashi maza ka zai gaya babaka. Babaka zai gaya mata. Maza. Allah ya ji kanki. Allah ya ji kanki. Allah ya sa kin huta. Wayyo Allah. Allah ya ji kanki. Allah ya sa kin huta. Wani? Babu. Lokaci yayi. Ina ma yaran nan kai aiken da na mai kenan ye bacci ma kake yi lallai ma lallai ma aiken ruwan da na yi maka gashi ga bokitin ka dauka tun da ka nice bai waka a gidan nan ko to abincin gidan ma yanzu wallahi ba zan baka ba kuma ka dauka maza ka je ka ebo mu ruwa ina jiran ka sauri ka kawo min yanzu nan ina jira ba magana nake maka ba naji to maza ka dafi Assalamu alaikum. wa alaikum salam sannun kuma raba Yaya? na Wai me yake faruwa ne haka? wallahi tun ɗazu na aika Rabiu ya je burtsatse ya je ya ebo min ruwa har yanzu bai dawo ba Rabi wanne? kawai sai ya shiga ɗaki ma ya je ya kwanta yana bacci sai da na shigo na sheƙa mai ruwa ya tashi ya fita tukuna zai je ya ebo min ruwa kuma girki zan ɗaura tun ɗazu in ya shigo ya ga ban ɗora girki Haba ba ya magana idan zai Allah ya yi aka magana kika ba. bari wannan yaron haka ya rina ki. ni ne Kaga yana kin ga tsaya wait kana ji? Ina jin ki. Shikenan zo mu je mu same shi. To shikenan. Zo mu je mu same shi. To ba damuwa. Wallahi yau sai ya fi ganga da kuwa. Shikenan insha Zo mu Allah. je mu to shi same shi. kenan ina jiran ku yanzu wannan yaron yau sai jikinsa ya gaya masa. Sai dai ba Okay, wannan shi ne Rabi ko? shine. Shi ne Rabi? Kai dawo baka da mutunci. Na baka da Rashin mutunci za ka dinga wa rashin mutunci. daga gidan muke. yaran mu. Daga gidan muke. Daga gidan muke. Daga gidan muke. Za ka dinga wa rashin mutunci. ina ruwa wallahi ina wajen ne kawai na da sai wannan suka ruwan da na aike ka tun da suka je ka ebo min zan ɗora girki shine har yanzu basu ba ina ruwa na duka da suka baka ni da kashe ka ma suka ka uwarka na kwana lafiya ba ka ina kai yanzu ruwan na saboda sun bara maka da ruwan sun maka dukan tsiya shine ba ka juya ka ebo min ruwan ba wallahi kin ga hanya ga mu maza ka juya ka je ka ebo min ruwa ko ka ajiye ubanka in ya da ya ebo min ruwa sai in ɗora muku girki ina kiran ka sauran an ka je ka dawo da kaina zan fita in zira hijabi na in je in bi ka sawu Ka san me gaskiya wannan rayuwar ne abin yana bani mamaki kwana biyu. game da me fa Game da Ladiyo mana. ladiyanka Ladiyo tawa sakamakon ta ce da ni zan yi mata anko kuma ban yi mata ba. Shine kwana biyu ba ta mun ma magana. Ko da mun haɗu da ita ma ba ta ce mun kala. Sai dai ta wuce na wuce. gaskiya ladiyo ta ban mamaki Ai ban abin san ta yana da bani haka ban mamaki. taɓa tunanin za ta yi haka To ka san ma menene? ba sai ta Ni fa a zuciyata na yanke cewa kawai
mu tafi birni neman kuɗi kawai kawai ba wallahi zuciya ta na haɗe da raya wannan abin ma akan ma tafiya birnin amma ganin cewar ban yi shawara ba shi yasa kaga kawai dai nake ta zauna har yanzu a wannan garin namu ai kai na amma abu ya kake gani yanzu ito gaskiya ni yanda nake gani kawai mu tafi birnin nan kawai ne kawai ba abin da ma ya kamata a yi kenan kawai wallahi mu tsaye da rana kawai mu tsaye da rana kawai mu tafi saboda gaskiya zama a haka ba zai yi ba ba zai yi ba ka gani rayuwa yanzu ka gani ai dole sai ya Rabiu Ah. Rabiu Ah, to Allah ya garin ne? lafiya wallahi Kwana biyu. ana bi lafiya kalau Wallahi, kai da ma haka ke Ya, ai baka sayo mutane magana wallahi ba haka bane. Yanzu ma Allah ce ta ake ni, wallahi sauri nake. Wallahi sauri nake. haka yake kullum kullun Wallahi, shi a ake yake ka gani wallahi sauri nake. kenan da lafiya Yawwa. ka san mene Badaru wato gaskiya rayuwar Rabiu gaskiya tana bani tausayi cin ka duba fitin daga rasuwar mahaifiyarsa gaba ɗaya ya zama wani sai a hankali ya biya lalace iya biya lalace yanzu kana gani ma da ban mai magana ba wucewa zai wucewa zai gani? wannan ladin nan kai ta uzura masa fa yaran nan kawai ko ina tausaya mai gaskiya ina tausaya wa yaran nan kai na Salamu alaikum. Abu ba oyoyo ma? Ah, marraba, sannanka da dawo. Yawwa yawwa. Ka dawo ka gaji? Bari an dauko maka abin da Masha Allah. Ah, Kai, har garin da yake da zafi haka. wallahi. Shi ba sanyi ba, shi ba. Na ga shiru baka da gurin ba. Na ce ko ina ka je? Da kake ba wata amarya. Allah, Allah ya. anya mai gida. Da kake na. Wai Allah wannan kin naki ne. Nawa ne? A duk wannan abin aka Duk. kawo mana. Duna ki ne. A mai gida, na gode, na Da gode. kake ba wata amarya. Allah mai gida. Allah ya yarda. Gaskiya ka. Um, Sani da dawowa. yawwa. Ya ka dan dafa mana ne a gidan. Nan wallahi akan gwiwa na shigo gidan nan. Mai gida abinci fa ka ce? Abinci. Me ya faru? Ko awaki sun cinye Wani irin masarar da na kawo? awaki? Wallahi ba ruwan awaki. Tun da safe na aike shi ebo mu ruwa har yanzu ko ƙeye gisa ban gani a gidan nan ba. Mai gida ni zan fita in je in nemo ruwa in ɗora girkin. Tsakani da Allah in fita ka zo ka mun faɗa ka ce ba da izinin ka ba na fita. Ina da laifi. Tun safe na aike shi ebo mu ruwa har yanzu bai dawo ba. Ni na rasa me zan ce miki ma. To mai gida ni ban san me zan ce ba. Na Yanzu ɗauki ya- ɗan canji na siyo miki abun nan kuma yanzu ga gida ba abinci. Mai gida to yanzu ya zan maka. Ba wani mai gida. Yanzu fita na kai abin da yake cikin aljunka ka suwa mana ka zo mu zauna mu ci. Me zan siyo? Ina Rabi'in yake shi? Tun da ya fita da safe ya je ya ebo ruwa har yanzu bai dawo ba. Allah ka fara can da Allah. Me haka? Ba na son iskancin banza da na wuri. Kin sa na shigo gida tun daga can hanya to wannan ta gashe gashe da mutane. Wane Alhaji barka da zuwa kaza amma na shigo gida na ba laifin ki ne mana. To ta ya na laifi na? Na Gaskiya wallahi. na kiyaro ya je ya ebo mu ruwa kuma ka ce min yanzu ka dawo kai na kana mun gaskiya fada. barin ga miki ko kina ji? Gaskiya zan yi wallahi. Garin nan gaskiya ni ba zan iya zama a nan gurin ba gaskiya. Ka je sai ka dawo. Za ku zo ka same Kinga, kake mun rashin kunya. Ah? Kake mun rashin kunya. Kin gani? Lokacin da na auro ki a nan gurin. Lokacin da na auro ki a nan gurin. Kowa an yi ganki nuna ki ake da baki amma yanzu kuma kin samu kin kyau kin yi abu kin ga dukin cira cikin mutunci. Me Kin yi gida kaza cin ki kaza. mutunci mene maka a Nuna gidan ba dama ka faɗi duk layin da na biyo yaro ya zama laifi. duk layin da muka biyo ana tafiya nuna mu ake yi. To. A ce ka ganta can ita ce amaryar. Amma yanzu kin mana. samu kin To, mana. kyau shine ke bari Me gida laifi na ne? Za ka dawo kai na ka mun hayaki ka ce mun kaza da kaza.